da su kai daɗi. Yan amana yan halak ba su bar har na yi kauɗi. Daga matasan Nijar in na yi amo suna ganewa. Masu neman na kansu ko ta nan ba a fi su. Ga ƙasa mai amana zana so har mu gana. Na kuna sun hoto da kun yi min duk rana. Akala mai to da kun da sai kun gana nan. Yanzu Nijar ni gare ni ta zama uwa da uba nan. Za su girmama baki har su mai tattaki. Wai ina 'yan Nijar zana dai baje hajar.